Assalamu alaikum wa rahmatullahi. A yau muna cike da alhini da bakin ciki mutuƙa bisa rahoton da muka samu na kisan gillan da aka yi wa 'yan uwanmu guda 38 a jihar Zamfara, waɗanda aka halaka ba tare da adalci ba, sakamakon gaza biyan kuɗin fansa da masu garkuwa da mutane suka nema. Wannan ɗayan aikin ya nuna tsananin rashin tsaron da muke fama da shi a yankin, da kuma yanda rayuwar ɗan adam ta zama kamar bata da kima a idon wasu. A matsayinmu na 'yan uwa kuma 'yan ƙasa masu kishin juna, muna bayyana wannan lamari a matsayin abun kyama wanda ya saba ma addini da ɗabi'u na dokokin ƙasa. Muna kira da gwamnati da jami'ai da duk mai ruwa da tsaki da su ɗauki wannan lamari da matuƙar muhimmanci. Ya kamata da a yi bincike mai zurfi kuma a gurfanar da duk wanda aka samu hannunsa a ciki. Wannan kisa na rashin imani, haka zalika muna roƙon gwamnati da ta ɗauki duka matakan da suka dace don kare lafiyar rayuka da kuma dukiyoyi al'ummar jihar Zamfara da kuma sassan ƙasa baki ɗaya. Allah Ubangiji ya ƙara kare mu da irin waɗannan bala'o'a, ya dawo mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya. Allah ka samu dace.